Assalamu alaikum. Yau zan nuna muku yadda za ku yi haɗa invitation wacce take mai motsi, wacce za ka ga tana animation, rubutu hannu yana rubuta rubutun invitation ɗin. Ba tsaye take buɗe ba, za a ganta kamar bidiyo ce mai motsi. Za ka yi ta ne free ba tare da ka ba da kuɗi, amma ba sai ka tura wanda kake so. In ya buɗe ta zai ganta kamar bidiyo, za ka iya tura mutum ita ta WhatsApp ko ta social media ko ka tura mutum ita ta Yanda ko dai ta wani yanayi da za ka iya tura. To ba iya invitation kuma ake a wannan application ɗin ba, kuma free ake yin sa ba tare da ka ba da kuɗi, amma ba za ka iya yin kowane irin rubutu ne wanda yake ne motsi ne, za ka ga hannu nan yana rubuta irin wannan rubutu. Da farko ka shiga Google Play Store ɗinka, akwai wani application mai suna Benini. Za ka shiga kai sacin ɗin wannan application ɗin, kun gan shi kamar yadda yake haka. Ina za ka rubuta Benini, kun gan shi kamar haka ɗin nan, haka za ka rubuta sai kai sacin ɗinsa. In kai sacin ɗinsa gashi nan, ni da yake na yi installing ɗinsa, kawai open zan yi opening tun da na yi installing. Sai ka install ɗinsa sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe gashi nan ya buɗe yanzu. Idan farkon buɗewa ne zai nuno maka za ka yi allowing ɗinsa ya dinga yi assessing ɗin foto da kyamara, sai ka daddana allow. To nan gashi haka yake application ɗin farko idan ka buɗe. To idan za ka fara ƙirƙirar project ɗinka, sai ka danna wannan plus sign ɗin, wannan alamar plus ne, sai ka danna ta. Idan ka danna wannan, sai gashi nan name wa animation, sai ka rubuta sunan project ɗin naka ba ya suna. Idan misali invitation za ka yi ko kuma wata takarda ce bacin an yi biki an watse, kana so ka rubuta mutane cewa ka ji daɗin biki da suka zo maka, sai ka rubuta. Ni misali bari ne muku yadda za ka yi ta godiya, bari kowane irin suna ne za ka iya rubuta mata yadda dai za ka gane. Sai bacin ƙari sunan sai ka danna create project. A nan za ka danna allow. Idan ka danna allow sai ka fara yin project ɗinka. Nan shi ne faɗin takardar. To a nan za ka iya zaɓar background, sai ka danna wannan bg ɗin, sai ka zaɓi background na takardar ka in ba fara kake so ka ranta ba. Idan kana da wani photo ne da za ka ɗauko ya zama to background ɗinka, sai ka danna select image. Idan kuma kala kake so ka yi amfani da sai ka danna select color, sai ka zaɓi duk kalar da ka ga ta yi maka a nan, wacce kake so ta zama to ita ce background ɗinka. Misali bari in zaɓi wannan kala, sai ka danna select. To sannan sai ka zo akwai wajen stickers, za ka iya zaɓen sticker kala-kala. In ka danna sticker nan kala-kala, za ka dinga sunan saman nan, za ka dinga jawowa kana jawowa ga sunan duk inda ka jawo ko nan za ka dinga ja. Sunan duk stikoki ne kala-kala, kowanne group ga irin nashi sticker nan, kun gani. To idan akwai sticker da zan dauka a nan wajen animation din nan, ga ta nan wannan din nan, sai ka danna ta. Na zaɓe ta wannan sticker, sai ka ajiye ta. Misali duk inda ka ga dama za ka iya ajiye ta. To sai ka danna back, sai ka yi back, sai ka zo ka danna rubutu wanda kake so ka yi. Misali in ka danna text, sai ka rubuta. Misali zan ce thanks for attending our wedding. Wannan ɗaya daga cikin rubutu kenan. Nan gaba zan sa ɗaya, sai ka danna insert. Idan kana so ka canja rubutun kala, ga wajen select color ne, sai ka shiga ka zaɓi kalar da kake so rubutun naka ya zama. Misali kana son ka a wannan kala, sai ka danna select. Sannan ga yanayin size ɗin rubutu, nan za ka iya canja rubutun ka girma, aka iya kankantar da shi yadda kake son.
namu bai zama laye kyau ba, saboda misali nake yi muku yanda dai zaka iya cewa hankali a tsanake ka tsara abinka. Nan kuma ga wajen da zaka zaɓi font, sai ka danna nan in kana so ka zaɓi font wanda kake so. Misali zan yi amfani da wannan, in ga rubutun ya canza kala, ya canza style. In wannan bai ma ba za ka iya, duk wanda bai ma ba za ka iya ka zaɓi wani kala. Kun gani? Bari mu yi amfani da wannan font ɗin. To a nan bacin ka zaɓi font, sai ka zo kuma ɓangaren nan sai ka danna hand ɗin nan. A nan za ka zaɓi wani kalar hannu kake so yi ma rubutu. Kun gani? Nan gashi kaloli ne na hannu gashi nan. Duk wanda ka zaɓa shine kalar wanda zai yi wannan rubutun, wanda za ka ga hannu yana tafiya yana rubuta kalma bayan kalma. To bayan ka zaɓi nan sai kuma ga ɓangaren music. Nan idan ka shiga kana da damar, idan kana da wata waka da aka yi saboda lokacin farko ne na shigar ka, sai ka danna alawa. Idan kana da wani music da aka yi wanda ya danganci bikin ko wani abu wanda za ka saka saboda abin ya armashi, sai ka zaɓi nan. Idan kuma baka da shi recording za ka yi, sai ka danna record a nan. Idan kuma rubutu ne kake so AI ya mai da shi abin nan, sai ka danna nan. To yanzu kafin tukunna misali music din, bari mu karasa rubutun ya zamanto mun gama rubutun complete din. Yauwa, tunda dai yanzu rubutun ba iya wannan za ka tsaya ba, sai ka ƙara danna text, sai ka ƙara yin wani. Sai ka ce misali, we wish you all the best. Sai ka danna insert. Rubutunka ya zama biyu, sai ka shi ma sai ka zaɓar masa kala. In ba ka son kalar ta zamanto iri ɗaya, sai ka danna select. Wannan kalar ta yi haske da yawa. Misali bari mu zaɓi bakar kala. Yawwa, to shi ma in kana so za ka zaɓi font ɗinka, yanayin style ɗin rubutun kar ya zamanto iri ɗaya, yanda dai zai ɗan yi kyau. Da wannan wata zai ɗan yi su ba da ma'ana. To ga shi nan, ga size nan, ga duration nan, duk settings in ka tsaya ka nutsu sosai za ka iya abin nan, za ka iya ka bi shi a hankali saboda kar bidiyon ya tsayi, shi ya saka. To bari mu koma wajen music ɗin. In ka zo nan misali nan, tunda ba wani music zan important cikin wayata ba, bari mu yi amfani da music na rubutu. A nan za ka rubuta kalar abin da kake so ka faɗa. To bari mu rubuta wannan kamar yadda nace wancan, thanks for attending our wedding, we wish you all the best. To a nan in kana so da wani yaren zai karantu, gashi nan sai ka zaɓi yare, sai ka danna nan ga yarurruka nan kala sai ka zaɓa. In kuma kana so ya zama da Ingilishi ne, gashi nan kuma bari mu danna muku preview ku ji yanda abin yake. Misali in ka danna preview, saboda ina recording ne, ku yi haƙuri, saboda ina recording ne ba za ku ji preview din yanayin muryar da za ta karanta ba. Yanzu nan muryoyi ne, ga nan shine inda za ka samu muryoyin da za su karanta ma wannan rubutun. Za ka zaɓe su gashi nan, in ka shiga gashi nan murya ce da ta maza da ta mata kala za ka zaɓa. Misali in na zaɓi wannan murya, sai ka zo nan kuma shine yanayin gudun karantawa. Inda sauri kake so ta karanta ma sai ka yi haka, in kuma da hankali ne sai ka zaɓi da yanayin yadda gudun karantawa zai kasance. Nan kuma in ka yi amfani ka ja wannan, shi kuma yanayin girman muryar ne, ya danganta da yadda kake son ka. Nan za ka danna preview, za ka ji yadda za ta karanta maka. Kawai in ka gama sai ka danna save as mp3, sai ka dawo back, ka sa muryar ka. To a nan abin nan ɗin ya ƙara ɓacewa.
bari mu shiga mu ƙara fito da shi mu ta ƙara ɓacewa ta haƙuri. Bacin ka gama abubuwanka in kana so za ka danna wannan shi ma preview ne, zai nuna maka yadda abin yake. In ka danna za ka ga yadda abin ka zai kasance. Kun ga gashi na yanzu rubutun ka gani ga har na iya rubuta shi. Yanzu ya gama rubuta wancan na farko, yanzu kuma na biyu ke rubuta da shi. Sannan kuma wannan muryar da farko kun ga wannan sikokin ga yanan dai wa'inda na fito wa'inda na ɗauko yake cewa sun ɓace ga yanan sun fito. Aka iya sa sikar sama da ɗaya misali yadda abun naka zai kyau shi nan. In dai kai preview za ka ji nan da farko wannan muryar ce wacce ta abu ne ita za ta karanto maka. Sannan bacin da gama karantowa kuma sai rubutun kai ga su nan iya zama kana kallon. To idan za ka yi saving kuma ga shi nan sai ka danna wannan alamar ta nan, sai ka danna yawwa. Bacin ka danna nan ɗin a shi nan ce ka ba sunan abin suna, sai ka rubuta scan misali kamar yadda na sa da farko, sai ka danna next movie. Yawwa ga shi nan yanzu yana generating ɗin zai zama kamar movie ga shi nan kamar yadda yake iya ma highlighting. Yana gamawa zai yi ma saving ɗinsa a kan wayarka. In yi saving za ka iya zuwa ka yi playing ɗinsa. Kun ga yanzu gashi na ya riga ya yi saving ɗinsa a kan wayarka. Yanzu za ka iya playing ɗinsa ma yanzu. Za ka iya zuwa kuma wajen movie video player ɗinka za ka ga bidiyon. In za ka iya playing ɗinsa za ka iya zuwa kuma wajen shi gashi nan yanzu misali ka iya playing ɗinsa da harshe daga nan. Wannan shine karshen wannan tutorial da in kai sabo ne a wannan shirin samun Allah ya danna mana subscribe, sannan a yi sharing da yan wasu masu amfani. Kuma gashi nan yanzu ya fito wannan.